aikin din ainihin kwamitin zabe na kasuwa. To aikin da ake yi yanzu ya kai tsawon wata biyu ko uku ana abu daya. Wani hanya za a bi domin a fito da tsari mai kyau ba tare da an cutar da wani ba wajen aiwatar da zaben? To yau Allah ya kawo mu karshe an yi confiling na report, sannan kwamitin zabe sun yi submitting din report din su a wajen yanzar da suka sa su wannan aiki. To shine muka yi wannan amfani da wannan domin mu kira agency na securities su ma ai wannan zaman da su muka ga yanzu dan sanda sai a yi haka da yace ai agency tare da su muka yi wannan zama domin su samu wuri wani hanya za mu bi mu yi da cikin lumana ba tare da an samu matsala ba. Kuma wannan kofi mun ba su kundin tsarin wannan zabe din kowa ya tafi da shi. Yanzu muna jiran su shawaran su akan abin da za mu koyi kenan. Ta duk da cewa wannan rahoton da kuka rubuta bai samu wani kyakkyawan nazari ba, ko akwai wani korafi ko wani suka da rahoton ya sha? Lalle ya samu korafi kadan, sannan an yi nazari a kansa domin kamar yadda na gaya maka wakilan nan wanda suka zo su kai consulting din ainihin kwamitin zabe ba daga bangare ɗaya ba ne. Akwai matasa, akwai su kansu caretakers na kasuwan, akwai kuma elders. To daman yan kasuwan ai su ne. To korafin da aka samu wasu suna cewa ya kamata a yi zabe shago shago.